Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu mai albarka wacce muke kawo muku magunguna da sirrika domin neman addu'ar mutanen kirki. To yan uwa, yau ga wata fa'ida zan muku bayananta. Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Wannan sirri ne na mallaka. Idan kana so ka mallaki wata ko ka mallaki wani, to ka aikata wannan sirri, insha Allah za ka samu biyan bukata. Domin wannan sirri an jarraba shi kuma ya inganta, yana da matuƙar ƙarfi wannan sirri. Idan kana so ka mallaki wani ko wata, to ka daure ka jarraba wannan sirri, za ka samu biyan bukata insha Allah. Domin wannan sirri ba mujarrabi ne. Farko abin da ake yi, ana so za ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Akwai mimun guda hudu a bismillah. Za ka buɗe kowanne mimun, za ku buɗa shi na bismi akwai mimun, sai kuma hakuri na Allahu shi ma sai ku rubuta. Yawwa, bismillahir rahmanir rahim shi ma mimun ɗin na tsakiya shi ma ku rubuta, sai kuma rahim shi na ƙarshe mimun ɗin ita ma za ku buɗa ta. Ma'ana dai ina nufi waje hudu a bismillah za ku ga akwai mimun guda hudu. To shi wannan mimun ɗin za ku buɗa, sai ka rubuta sunan wanda kake so ko kuma ki rubuta sunan wanda kike so. To wannan rubutu za a yi ne ƙafa bakwai. Kullum za a rubuta ƙafa bakwai a allo. Idan an rubuta ƙafa bakwai a allo, sai a samu sai a wanke. Idan an wanke rubutu, sai a samu sai a sha. Musamman da daddare in za a kwanta bacci, sai ka ce Allah ka mallaka mun wance. In namiji ne ma sai ka ce Allah ka mallaka mun wance, ko mace ce Allah ka mallaka mun wani, sai ka kira suna. Kamar yadda ka rubuta sunansa a cikin wannan rubutu ka sha, to insha Allah za ka mallake shi. To sai kuma abu na ƙarshe da za ka yi, bayan kwana bakwai ana da buƙata za ka samu kai layu guda hudu. Kowace laya guda ɗaya za ka rubuta bismillah ƙafa bakwai. Idan ka rubuta ƙafa bakwai za a sa sunan wannan wanda ake so. To za a samu ko ka binne a gidan da kake, ko ka tafi bayan gari ka binne, ko ka kai shuri ko gidan tururuwa. To insha Allah abin da ake kenan. Sannan kuma za ka yi lazimi na bismillahir rahmanir rahim na tsawon kwana bakwai. Kullum za ka yi lazimin ƙafa 1111. To insha Allah sai ka samu kai sadaka. Kai sadaka ko ta sukari ko alewa, sai alewa ko jaka ɗaya ce sai a raba wa yara. To insha Allah za ka mallaki wanda kake so. To dan uwa, idan wannan sirri ya yi maka tsauri, ko kuma kana neman wani sirri na daban wanda ni ban kawo shi cikin channel ɗita ba, to kana iya tuntuɓa ta a namba ta WhatsApp. Idan kuma yin sirrin shi ma ya yi maka wahala dan uwa, to insha Allah akwai abin sadakar da ake badawa wanda inda kake za mu iya ma aiki akan duk wanda kake so ka mallaka, ko matar da kake so ka mallaka, ko kuma saurayin da yake so ki mallaka, ko dai wani irin aiki ne, inda na mallaka ne, ko kuma na ɓangaren harkoki da sauransu da daidai matsaloli na rayuwa, to insha Allah akan iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp. Wannan aiki muna yin sa ne ba don komai ba, sai don taimakon al'umma, kuma fi sabilillahi domin neman addu'a kirki ne daga bakin mutanen kirki. Saboda haka yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.